Labari da dumudumin sa an hango wani bidiyo da ya baza a shafukan sada zumunta a inda 'yan ta'adda dauka da makamai suna ta harbe-harbe domin nuna murna dangane da wata sabuwar yarjejeniya da aka yi da su a jihar Katsina. Idan muka duba 'yan kwanakin nan ana ta sulhu da 'yan ta'adda musamman a ƙauyuka irin jihar Katsina, Zamfara da sauransu. An hango 'yan ta'addan akan babura suna ta murnan wannan yarjejeniya da aka yi da su a jiya din. Amma da yadda za ku gani a wannan bidiyo ba da faruwan wannan al'amari da mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda wasu ba sun soki wannan al'amari suka ce sam wannan bai kamata a ce ana sulhu da 'yan ta'adda ba, domin tsakanin 'yan ta'adda da mutanen gari da kuma gwamnati babu sulhu, kawai a musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Inda wasu kuma suka ce hakan fa daidai ne, hakan yana iya kawo sauki da ma karshen ta'addanci a yankunan da ta'addancin yayi yawa, jihar Katsina, Zamfara, Kebbi da Sokoto. Amma da irin mutanen da suke zaune a yankunan nan suka ce su fa sulhu da 'yan ta'addan shine daidai domin suna ganin sauki. Kuma a tunanin su fa idan an yi sulhu da 'yan ta'addan nan ba za a samu irin matsalolin da ake ci gaba da samu yanzu. Su dai suna ganin cewa sulhun shine daidai. To amma babban abin tambayan anan shine ko kuna ganin ci gaba da tattaunawa da 'yan ta'adda da kuma sulhu da su shine daidai, kuma dai yin hakan kuskure ne kamar yadda wadansu suke cewa. Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Allah subhanahu wataala ya samu dace.